Kai ka sab! Ka shirya gamawa da waɗannan shashashin? Kasab! Yau ne da kana zan yi wannan sadaukarwar. Ba wannan bane, ba kuma wannan bane, haka zalika ba wannan bane. To waye kenan? Yaya, duda a wannan lokacin muna kusa da mango, amma an suburbuɗe mutanenmu. Babu wani kuɗi da zai iya siyan darajar rayuwarka yau da nan! Jira nake ka bude idanuwanka! Maza to ka rube su! Ha, babana! Kai! Ha! Sun so kai ne daga harbo zuwa Bangalore, yanzu ina kan gamawa da su ne. Bayan na gama da su, ni da kai na zan kawo kayan. Sha ka biyo ta ga mana. Dalili na kasancewa a bayan ka shine na kasance a gaba. Ni ba shashasha bane, ni namiji ne. Kai ka san da wa kake jayayya? Mango ne! To aiku zan raba ka gunduwa-gunduwa.